fata na Ubangiji Ta'ala ya jikanmu gaba daya, ya yi mana gafara, ya yafe mana kurakuranmu, ya fitar da hasada da ganin kyashin juna da girman kai da raina juna daga cikin zukatanmu. Mu duka ban fitar da kaina ba daga cikin cutukan da na faɗa muku, mu duka cutuka ne da suka shafe mu. Ubangiji Ta'ala ya ba mu ikon kubuta daga irin waɗannan cutuka na hasada da girman kai da ganin kyashin juna da raina juna. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya samu mu zanto babbar manufa.